su dan baye ba. Malami yayi rawa ba wai ba. wani zare idan ka ba ma karɓa ba. Malami yayi rawa ba Wace wai ba. zanzara ido ba dan kwaya ba. Malami yayi rawa ba wai ba. lalle malam yayi rawa ba wai ba. Malami yayi rawa Kun ga bai za malam ya doso bai zo ba. Malami yayi rawa ba wai ya ba. fita layin yan kwalaba bai haya. Malami yayi rawa ba wai Waye ba. san malam ya sha ko bai sha ba. Malami yayi rawa ba wai ba. Bawa ga hujjoji ku yi duba. Malami yayi rawa ba wai ba. Garkan kobo ya je ko bai je ba. Malami yayi rawa ba inda wai ba. ya je garka ta yi ko bai sha ba. Malami yayi rawa ba wai ba. Malam ba zai rasa yin waye ba. Malami yayi rawa ba wai wake ba. kukan ƙarya in ba shi ba. Malami yayi rawa ba Wace wai zara ba. ido haka in ba dan kwaya ba. Malami yayi rawa wake ba wai ba. ƙaryar ɗinke buhu na kuɗi ba shi ba. Malami yayi rawa ba wai Gwambawa ba. sun san komai tun ba yau. Malami yayi rawa ba wai Babanmu ba. ba duku ne ba dila ne ba. Malami yayi rawa Bance ba ya wai yi ba. zaman tulu a gaban manya ba. Malami yayi rawa Shi ba wai tarihi ba. ba tonan silili ne ba. Malami yayi In rawa ba malam ya wai ba. tafi ni ban ce muku gado ya ba. Malami yayi In rawa kun ji ba yana wai ba. son batu to bai ɗauka garba. Malami yayi Ni rawa na ba san wai malam ba. in dai ba ya sha baya ba. Malami yayi Ba rawa zai ce ba ba wai ba. bambawa bai san tushe ne ba. Malami yayi rawa Wanda ba ya san wai ba. tarihin malam sai ya duba. Malami yayi rawa ba wai Bambawa ba. dai ba za su bi ɗan yankin ba. Malami yayi rawa ba wai Adamu ba. da saha ne faɗa ba ni ba. Malami yayi rawa. Wai. Haba rarara. Me za mu ji haka? Kai kenan babu wanda tsira a wajenka? Wannan waka ta yi muni sosai rarara ya ci mutuncin Fantami iyakan cin mutunci. Kai za mu iya cewa ma daga cikin 'yan siyasa da rarara ya fi cin mutuncinsu. Babu kamar Isa Ali Fantami. Wata waka ce da ya sake ɗazu-ɗazun nan a cikin dare wanda ya mata suna da Malam yayi rawa ba wai ba. Gwambawa ba za su bi ɗan maye ba. Duk wani zara idanka ba za mu karɓa ba. Wake zara idanu ba ɗan ƙwaya ba. Lallai malam ya yi rawa ba wai ba. Ko ga a banza malam ya doso bai zo ba. Wa ya san malam ya sha ko bai sha ba. Gwambawa ga hujjoji ku yi duba. In ya je garka ta ko bai sha ba. To malam ba zai rasa 'yan maye ba. Wake zara ido ba shi ba ɗan ƙwaya ba. Wake karyar ɗinke buhu na kuɗi ba shi ba. Gwambawa sun san komai tun ba yau ba. Ban ce ya yi zaman turu a gaban manya ba. Shi tarihi ba tonan silili ne ba. In malam ya taɓa ni ban ce muku gado ya yi ba. In kun ji yana san ba tuto bai ɗauka ƙar ba. Ni na san malam in dai ba ya sha ƙwaya ba. Ba zai ce Gwambawa bai san tushe ne ba. Wanda ya san tarihin malam sai ya yi duba. Gwambawa ba za su bi ɗan yanyan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyasa ta zama hauka, ta zama jahilci a wajen irin su rarara. Wannan fa Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami, fitaccen malamin addinin musulunci, farfesa a bangaren ilimin boko, sannan ne kuma fitacce rarara yake masa irin wannan kazantaccen cin mutunci da za a iya cewa ba a taɓa yi masa ba. Yayi munanan kalamai kamar yadda kuka ji a kaɗan daga cikin batocinsa da na faɗa, yadda ya zargi Malam Isa Ali da ɗan ƙwaya, kuma ya zargi cewa harkan kwaya da shan kwaya ma gada ya yi daga wajen mahaifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba rarara, wannan wata irin muguwar siyasa ne muke ciki haka. Za a zage mu bai dame mu ba, za a mana habaici bai dame mu ba, za a mana izgili bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye wai me yasa kai ko an zage ka bai dace me zai dame ni, wa zai rage mun daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin hadisul ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waka ko na yaba ka za a soka, in na zage ka kuma wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici ka shiga uku zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah, annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka gaskanta. Duk duniya ba mai wannan siffar. Me zai dame ka da dan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN kullum awa 24 kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba. Ba abin da zaka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda yafi naka.
duk zagin da za ka yi da habaici wani yayi wanda ya fi naka to me bakwar magana, babu wani abu sabo. Shi yasa akwai maslaha a cikin shuru. Shi yasa da ake cewa wai silence is golden, wannan gaskiya ne ko a shari'a haka ne. Ba a cika regretin shuru ba, amma ana regretin magana. In dai kace wai komai sai ka yi magana ka ba da amsa, za ka yi da na sani. Sai ka koyi juriya, abu ya faru kaman bai faru ba, babu ruwanka, sai ka kawar da kai shikenan, sai ka wuce. Ba komai ya kai a bashi amsa ba. Bahaushe ya ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. To ina kan yi mamakin mutane wai ka ce wai komai sai ka sa baki, kuma komai aka faɗa sai ka ba da amsa. Ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ba ko a maganganun da za a maka ko a gidanka ko a waje, bai wuce kashi 2 ko 3 a cikin 100 ne ya kai ka buɗe baki ka ba da amsa ba. Mafiya yawa sai ka kawar da kai. Idan iyalinka ta maka magana mai muni, tana son ka tamka ne ku yi faɗa, sai kai shiru, to babu abu mai takaici ga shedan din da ya harzuka ta irin shirin. Amma kana tamkawa shedan sai ya gyara zaba, sai haka da hularsa ya ci abu yayi, to ya san a gidan nan yau za a yi dabdala, za a yi fati a more, saboda ta yi shi ma yayi, to ai farawa ne. Amma in aka yi shiru, ai ba a faɗa da dutse. In ka zo ka sami zoje ka dankwale shi ya shiru, ka zage shi ya shiru, to za ka ci gaba da yi? In ka ci gaba da zagin wanda bai tamka maka ba, ka zama mahaukaci. Saboda mai shi yasa ba a faɗa da dutse, duk abin da kai ba zai baka amsa ba. So shi yasa dole a koyi shiru. Ke ma idan ya shigo gida a fusace, bai ki kaza, sai ki shiru, kaman ba a ce komai ba, sai ki shiru, ki rabu da shi, ki kawar da kanki. In kin gai sai ki yi murmushi, ki yi murmushi. Haka ake yi wa namiji, saboda namiji ya da wahalar sha'ani. Wani namiji wallahi kaman tsohuwar roka yake. Allah wallahi wani Allah, mu maza yadda ka san tsohon road master, ka san mashin road master dago baya jin gyara in ya tsoho, to wani namiji haka yake. Saboda in kika tamka din ko ce masa kika yi sannu da dawowa mai gida, to bala'i ne. Wani namijin kuma fa in yayi dirin kika ji ya shiru bai gama ba, half time ya je shi zai dawo. So sai ki haƙuri, ko kin bi shi gaskiya kar ki haura, ki rabu da shi a haka. Sai ki duba me yake so in ya da'a masa. In wani girki ne a ji a dan masa aka, in wani dan abun sha'awa ne, duk abun da ya san kika san yake so, ke karki masa magana, sai ki masa abun da yake so. Duk abun da yake so to sai a masa take ki tuna. In kika yi to cikin sauki zai sauko. Amma in kika ce sai kin tamka, ko maganan alheri kika yi sai ya bakar magana.